gida sayyid al-anami annabi taimaki mai yabawa ke gida sayyid al-anami annabi taimaki mai yabawa ya muradil kull Allah ni kai na saka a farko ka bani baiwa ya ilahi ta yabo in zo a farko ka fuka kara martabarka har salati gun na farko rabbana har aliyansa har sahabbai ku na baiwa ke gida sayyidil anani annabi ke Fadima kin fi su girma ke na baiwa rayuwa ta hayanta dole na girma masu si imamu kun fani gata auliya uku na da girma ta ko ina ku na da gata kamar su ce halatu jami har da baye ku tallafawa ke gida sayyidil anani annabi taimaki mai yabawa shehu ya hayya shehu mamman ku taimaka ku bani nima taimako ne ake ta zance na shugaba baban karima Allah shine yake ta zance Al-Qur'ani kana da girma annabi kai ne kake rabawa babu irin ka abin yabawa ke gida sayyidil anani annabi taimaki mai yabawa kai taimako dai guda ne annabi ne abin yabona ya shugaba ka tallafa min annabi ina karni kuna babu kamar ka ya habibi taimaka min shugabana kai ne ina wuya sa a farko annabi taimaki mai yabawa ke gida sayyidil anani annabi taimaki mai yabawa ga wasu nan ahli sunna suna ta kariya ya nabina suna fadin ba sa bukatar taimakon ka abin yabona Allah ka nisantar da su da taimakon annabina su tabtajaki ne na bauchi annabi kar da ka ba su wawa ke gida sayyidil anani annabi taimaki mai yabawa Allah ma ba za ya bayar ba taskara fina nan gurin ka annabi ina shugaba ya shugaba ba fu kamar ka annabi ina abin yaba zuciyata da kai ta saba annabi taimaki mai yabawa ke gida sayyidil anani annabi maka tunda Allah ya baka girma annabawa ga sunan tace barka kai ka ba su suma na mai gida san ba kamar ka annabi ina ka ba mu umma kowa ya zo ta kai ya samu ka shugaba ka tallafawa ke gida sayyidil anani annabi ina nabar uwa nabar ubana san ka shine sani kullum cikin jigata ya annabina haska ka min rayuwata ka shugaba abin yabona babu kamar ka ya ma'aiki kai kadai ne abin yabawa ke gida sayyidil anani annabi Abu kamar ka kasi da sammai taimakon ka muke
ake ta nema ka taimaka mana ya habibi kan batula Fatima kowa yazo kai ne ka basu ya ka dini ka bani nima a sayyidul wara ma aiki dan sayyida ka bani baiwa ke gida sayyidul anani annabi ke Anyo si de dan kai nabina ya karimi ya habibi babu kamar ka a zuciyana maulana ya annabina farda da ni amma ya bona ya imamul mursalina annabi taimaki mai yabawa ke gida sayyidul anani annabi makawa duniyar nan har kushewa kaka dai da lafiya dai in zo gaban kadarin sinawa mai gida sayyidul wujudi sama da kai nike wajewa ai sai da kai komai ya wanzu ka taimaka ka bani baiwa mai gida sayyidul anani annabi ke yabawa zuciyata abin yabona babu kamar ka a rayuwata kai kadai ne abin yabona ka taimaka mana annabina ina bara abin yabona kai ne kadai rabbul ibadi ya baka komi ka tallafawa ke gida sayyidul anani shugaba ka bani nima kamar tabar sai takalima ai gidan sayyidul anami ka sayyida ya Fatima kai ne kadai abin yabona na Mustafa babban azima ba irin ka abin yabona na ma'aiki ka tallafawa ke gida sayyidul anami daha an babu kai ba sa ya ce ba ka agaza ba mai iyawa an banda kai ya shugaba da bai ka ya annabin Allah da bai ka ya da shugaba kai ne a can ya mursalina ya shugaba ka fani baiwa ke gida sayyidul anani annabi ke shiga islamu wallahi nan ma sai da kai ka da ikama za ai wallahi nan ma sai da kai kiran sallah sai da kai ya mai isa ka agazawa ke gida sayyidul anani annabi taimaki yawa ka taimaka annabina mun tuba amina ta kuka kai ne kadai ba mai iyawa ka taimaka dan kai da kanka ya shugaba ba ma cikin su dan karima fadumarka ka kake ne ba ma iyawa ya shugaba ka tallafawa ke gida sayyidul anani annabi zayawa ya ma'aiki ka bani dama in ta yabo cikin kadaha dan karima Fatima mai yabon ka san shidaha ishaune na Fatima ka taimaka min ya ma'aiki in ta yabo ba dakatawa ke gida sayyidul anani annabi taimaka
kate maka kata gusaya babu kai ba mai iya awa ya ma aiki ka ga zaya gidan mu an shaide ni dan kai ya karimi baban makiya mula ana annabin Allah ma salam ka tallafa awa gida sayyidil anani annabi kai maki ne gida sayyidil anami annabi te maki mai yabawa gida sayyidil anani